fari kal shadidu sawadi sha'ar mai tsananin bakin gashi. To kan mi nisa wannan me yake nuna? Ga ɗan gaye ne, yana da tsafta. Yana da tsafta. Yana nuna ana son fararen kaya. La yura alaihi asarun safa, ba a ganin alamomin tafiya a tattare da shi cewar ya galabaita a tafiyar. Wala ya'rifu minna ahadun, cikin mu ijumar duka ba wanda ya gane shi san shi. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zauna ila nabi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan ila nabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa kusa, ya zauna kusa da annabi, kamar yadda za mu zo har ma ya fi inda fasana da rukubataihi ila rukubataihi. Ko ya wannan abin yake, ya jingina gwiwowinsa zuwa gwiwowinsa. Ko shi mutumin ya jingina gwiwowinsa zuwa gwiwowin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'a kaffaihi ala fakidaihi, ya dora tafukansa akan cinyarsa. Wannan kuma shi ya yake a tasa ya dora ko a ta annabi? Ya dora tafukansa akan cinyarsa shi mutumin ko? Amma na samun masu fasara cewa ya dora tafukansa akan cinyar annabi ko? Waƙala ya ce, ya Muhammad, don haka masu cewa yana shi mutumin ne ya ɗora cinyarsa a tafukansa a kan cinyarsa don ya gwada a ainihin tawazu. Masu cewa ya ɗora a kan ce annabi sallallahu alaihi wasallama kamar don i gwada shi kamar wani ɗan ƙauye-ƙauye ne. Haka ne, saboda abin da za a ji nan gaba lafazin da i kamar na ɗan ƙauye ne. Me yake nuna haka? Waƙala ya Muhammad. Kaga wannan ba suke kiran annabi da haka? Ƙauyawa. To shi sa suke ganin cewa cinyar akan ta annabi ya dora. Duk da ya zo da siffa ta ba ɗan ƙauye ba, ɗan gaye, amma kuma nan sai ya nuna kamar ɗan ƙauye ne shi, ita ya Muhammad. Akhbirni an al-islam, ba ni labarin musulunci. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu, abin da ake cewa musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida babu wani abun bautawa sai Allah subhanahu wataala, haƙin ya cancanta din abauta ba sai Allah kadai. Wa anna muhammadar rasulullah, kuma lalle muhammadu manzon Allah ne. Wa tuqima sala, ka tsayi da sallah, ka yi ta cif kamar yadda aka ce, dauke da saninta da rukunanta da wajibanta da sunoninta da musabanta. Wa tutiyar zakata, ka rika bayar da zakka. Wata sumu ramadan, ka rika azumin wata ramadan. Wata hujjar baita in istata ilayhi sabila, ka ziyarci ɗakin Allah in ka samu ikon tabarkin zuwa gare shi. Ana sadaqata. Sai ya ce shiwa mutumin, sai ya ce kai gaskiya. Fa ajabna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, sai muka yi mamakin wannan mutum. Yana tambayarsa kuma yana bashi gaskiya. Kaga dai kai za su yi mamaki, domin mutum zo kuma yi tambaya ce gaskiya ne. Kala ya ce to akhbirni an al-imani, ba labari game imani. Kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tumina billahi, kai imani da Allah, wa malaikati da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wa limal akhir da ranar ƙarshe, wa tu'minu bil qadari, kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairin ta ko ta alkhairin sa ko sharrin sa. Qala sadaqata, bawan Allah ya saki ta kai gaskiya. Qala sai ya ce ya saki ta fa akhbirni an islam,
ba an labari ga an ihsan mai ihsani kala sai ce anta abudallahi ka annaka tarahu ka rika bautawa Allah tamkar kai kana ganin sa wa in lam takun tarahu in baka ganin sa fa innahu yaraka shi yana ganin ka kala sai ce fa akhbirni an as-sa'a ba labarin lokacin tashin kiyama kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce mal mas'ul anha bi alamin as-sa'il abin tambaya akan ta bai fi mai tambayar sani ba ma'ana ni da wanda da mai tambayar da ni ba wanda da wani mai tambayar da wanda ake tambayar ba wanda ya sani kala sai ce ba akhbirni an amaratiha ba labarin alamominta kala sai ya ce an tali da amatu rabbataha kaga baiwa ta haifi ubangijinta mai gidanta wa an tarar hufata al'urata al'alata ri'a sha'i ya taɗawaduna fil bunyan kuma yana daga cikin alamomin tashin alkiyama da zaka ga marasa takalma ko al'ummar ufata marasa takalmai ba su waɗanda suke ba su da takalmi saboda talauci ko takalmi da ba sa iya sawa ka san ga rashin talauci kenan ga talauci kenan rashin takalmi to da ko takalma ba sa sawa ba su da arzikin sa takalmi al'urata tsirara ma suke tafiya su gidir shi ma gayar talauci a ce kana tafiya tsirara ri'a sha'i masu kiyaye akuyoyi ko makiyaya ne na akuya al'alata talakawa huntayen talakawa da aisha'i masu kiwon akuya to ya taɗawa na filibiniya su za ka suna dogayen gini a birane su ne yau su ne da abin nan su ne da hannu da shuni su ne da filazoji da gidaje tokara su man ɗalaka bawan Allah mai tambaya sai ya tafi fada bisu maliyan Umar ya ce sai na zauna na nan zaune wani ɗan lokaci sun makala sai annabi ya ce ya Umar ya kai Umar a ta da liman sa'il shin ka san waye mai tambayan nan ko kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaya Umar akan mas'ala ta me da hukunci da shari'a qultu Allahu wa rasuluhu a'lam kaga sai a ce Allahu wa rasuluhu a'lam darasin da muka yi shekaran jiya ko tunda yanzu hukuncin shari'a ake so to za a ce Allahu wa rasuluhu a'lam domin Allah shi ya san shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi ma ya san shari'a da haka nan sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam amma abin da ya shafi kauniya sai ka ce Allahu a'lam kadai su suka fi sani kala sai ce fa innahu jibrilu to malaka jibril ne atakum yu'allimukum dinakum ya zo ne da ilmantar da ku koyar da ku sanar da ku mai addinin ku rawahu muslim hadisi muslim to kaga ko ba a faɗa ba wannan hadisi dogo dama annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jiza ta jawami'il kalim ita a tare masa magana yar gajeruwa da kunshi hukunci burjik ya iya inda Allah ya fahimtar da ku wallan sai wannan hadisi dogo wanda haka ko ba ga maka ba ka san wannan hadisi babba ne shi yasa ma suke cewa maratibu dini salasa martaba matakan addini uku ne musulunci imani ihsani shine al-usul salasa ko wannan hadisi malamai da su yi bayani a kansa alƙali Allah ji kansa yake cewa wannan hadisi ya kunshi baki ɗayan matsaloli na addinin musulunci zahiransu da baɗinansu tun daga abin da ya shafi aƙida da imani da ayyukan gabbai duk wata matsala ta addinin musulunci wannan hadisi shi ya kunshe shi kuma Imam Nawawi rahimahullah yake cewa ka sani wannan hadisi yajma'u anwa'an min al-ulum wal ma'arif wal adab bal huwa asalul islam wannan hadisi ya game baki ɗayan nau'ukan ilmai da wasu bayanai da ladubba na musulunci yace kai ma wannan fa shine asalin musuluncin baki ɗaya dan ba yadda za a yi musulunci babu wannan dai shine musulunci duk abin da ya fita daga nan to sai dai kuma arnanci amma dai ba musulunci
dole ne musulmi in zai zama musulmi sai da hadisin nan, ko kuwa? Imam al-Qurtubi yace rahimahullah hadha al-hadisi yuslu an yuqalu lahu ummu sunnah lima tadammanahu min jumali ilmi sunnah. Yace wannan hadisi ya kamata a ce masa ummu sunnah saboda ya abin da ya kunsa na baki ɗayan ilimin sunna, yasa sai ake kiran ummu sunnah shi wannan hadisi. Shi kuma ibn daqiq al-Idi lokacin da yake wannan hadisi yake sharhin 40 nawawiya yace wannan hadisi fa ka ummi sunnah kama sunnat al-fatiha ummul qur'an, kamar da ake cewa al-qur'ani uwa fatiha uwa al-qur'ani, haka ake cewa wannan hadisin ummu sunnah. Kaga ai fatiha ta an kira ta uwa al-qur'ani ne saboda ta mamaye da abin al-qur'ani ya kunsa. To shi ma wannan hadisi an kira shi ummu sunna ne saboda ya mamaye duk abin da sunna annabi hadisi annabi suka kunsa. Yasa na kiransa ummu sunna. Ibn Rajab rahimahullah yake cewa huwa hadisun azim yashmalu ala sharhi din kullihi. Yace wannan hadisi ne babba ya kunshi duk wani bayani na sharhi na addinin musulunci duka. Shi yasa ma ai yace abin da yasa za ku gane shi ya kunshi duk addinin musulunci, inda yana za a bayanin addinin musulunci sharhi ne na wannan hadisi. Duk wani bayani da za a yi na addinin musulunci sharhi yake wa wannan hadisi. Yace abin da zaka yace Ibn Rajab yace abin da zai sa ku gane haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace haza jibril ko atakum yu'allimukum dinakum. Ga jibril ne yazo fa innahu jibril atakum yu'allimukum dinakum, malaka yazo ya koyar da ku addinin ku. Ashe shi hadisin shine addinin, saboda haka duk sauran hadisai me suke masa karin bayani suke masa. An gane? Kuma yake cewa daga gare shi ne sabai suka karɓi baki ɗan ilimin addini daga wannan hadisi. Yace kuma Umar ne ya rawaito shi. الثاني أكو الخليفة الثاني هي رويتوش إتي هو يكفيه في الفضائل كأي يا شيخ عمر هو يكفيك في فضائل عمر يا شيخ كسن درجة عمر كأي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان كثيرا ما يقول إتي من ذلك صلى الله عليه وسلم إتي شوى ذهبت أنا وأبو بكر وعمر ودخلت أنا وأبو بكر وعمر وخرجت أنا وأبو بكر وعمر. sai ana ya ce ya shi ka kawai fa daraja Umar ka gane waye Umar, cewa duk sai annabi ya ce mun fita tare da ni da Abubakar da Umar, na shigo ko na fita tare da ni da Abubakar da Umar, na shigo tare da ni da Abubakar da Umar, na fita tare da ni da Abubakar da Umar. Kaga dai kullun suna tare. Allah ya sa mu dace. Mu je ɗan sharhi qauluhu bainama nahnu julus bainama hiya baina walakin zidat ma, asalin bainama din bainama din baina ce sai aka kara ma fiha a cikin wal asli baina nahnu, asali baina nahnu yayin muna nan, fama zidat litawkidi sai aka ce bainama lalle mu muna nan zaune, an ƙara ma ne don ta nuna haƙiƙa muna nan zaune. Wa julus mubtada wa kabaru inda rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zata yawmin zata kuna tufidu nakira ai fi yawmin min al-ayyam, wa cikin wata rana da ranaku muna nan zaune. Wa tusta'malu fil lugha ala wujuhin muta'addida wa taratan bi ma'ana, ita zata ana amfani da ita a lugar larabci ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci ta zo da ma'anar sahiba, za ka ga za ta ce amma ma'abociya ce. Misali zatin niɗaƙaini, a ce zatin niɗaƙaini, ma'ana sahibatun niɗaƙaini. Akwai wata sahabiya cikin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin ma kai ba ma ina jin yar sahabi ce, ana mata kinaya da wannan sunar. Wace ce?
sama'u ce isa na abubakar ana mata kina da zatin nitaqaini wa taratin takunu isman mawsula wani lokaci zaka zata amma ismi ne mawsuli kama tu lugatu tsayi wa huwa qawm min al-arab lugatu tsayi wasu mutanen cikin bangaren laraba yasabuna zata bi ma'ana allati sun kaga suna amfani da zaka ta ma'ana allati kuma ismun mawsuli ce kama qala ibn malik rahimahullah wa kallati aidan ladayhum zatu ko ladayhim zati fa masala bi'tuka alayya bi'tu alayka ko bi'tu alayka baiti za ta shtaraita na sai maka da gidana wannan da kai ciniki wannan da ka saya kaga sai zai za ta ba mu abokin wanda ka saya ba sai zan wannan lati wa taratan takunu ma'anan da kira adala ala umumi kama fi jumla alhadith wani lokaci ta zo mai ɗaukan na kira da za ta nuna ka umumi cikin umumin kowane yini ta game kowane yini cikin yini ba ayyana wannan yinin ba kamar yadda izuwa wannan hadisin aka ce za ta yaumi kaga ana nufin ta zo a wani wuni cikin yinnai ma'ana wani yini daga cikin yinnai wa huwa agala ma tusaman an fama ni da ita amma a irin wannan itsala alaina rajulu kuna mubaham wannan mutum anan a boye shi ba san waye ba wa huwa rajulun fi shakalihi lakin haqiqatahu annahu malak kamar sa dai mutum ne amma haƙiƙanin sa malaika ne shadidul bayan siya ai alai siya yana da dauke da tufafi shadidul sawadi sha'r ai annahu shab mata shine domin da tunda an ce gashin sa bakin kirin kaga mata shine bai fara fulfura ba la yura alaihi asad safar ba a ganin alamomin tafiya a jikinsa domin da anna thiyabahu bayda domin mai dauke da tufafi farare wa sha'ru aswad kuma ga gashin sa bakin kirin laysa fi gubar amma ga ba kura wala sha'asa safar ba wani birkicewar gashi na alamun matafi kai da magana domin su dai ba su san shi ba amma kuma gashi da wannan sifar amma ko babu alamar da aka ce ya domin dai mutum yana tafiya a wannan lokaci a irin wannan yanayin za ka ga cewa kafas ta yi butu-butu farin kayan nan ya yi butu-butu ya yi ƙura su ma ta alamar tafi ta cuccuɗe to duk ba alamar haka tare da shi an gane ali haza qala la yura alayhi safar fi sa yace ba a ganin alamar tafiya da annan musafira fi zalika lokaci yura alayhi asar safar domin matafiya irin wannan lokaci ana gane alamar da ganin matafiyin ya zo ko yanzu ko a mota yake in dai alamar matafiyin zaka gane shi ballantane kuma da a sahara a rairayi kuma tafiyar ƙasa ko da dai tana kumi ce za a ga alamar jigata ta matafi to shi dufa alamar haka fa yakunu ash'asu rasi mugabbar ya zama mai birkitaccen gashi yayi butu-butu siyabuhu gairu siyabil harbi gairu siyabil haba tufarsa shigar da iba ta shiga wannan yake dan gari ba ce amma kuma ba alamar shi dan gari ne shigar da i ba ta dan gari ba ce amma kuma yana da alamar dan gari ya shi ba mu san shi ba lakin hada la yura alai asar safar ba a gane alamun tafiya a gare shi wala arfun minna ahad ba wani cikin mu da ya san shi ai wala sai mahallin madinati al-ma'rufina ba shi mutanen madina da aka sani fa ho garib a takaice da shi ba ko ne hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam har zauna zuwa gun annabi sallallahu alaihi wasallam walam yaqul indahu bi fi al-ghaya bai ce indahu ba saboda ila ta fi gaya bisa ga indahu domin duk wanda yake nan inda ne amma wanda yake jingine shi sai aka ce ila sai da ya hada domin ila din ta haɗa gaya ce ka gani kaga safartu min tudun wada ila kan kaga rikasirkin sai da kake har kan kaga sai da kake mutuka kenan to shi ma nan shi yasa aka ce hatta jalsa ila nabi sai da izauna gab da annabi ai ana julusa wa kana mudasikan da nabi sai da dan fara jikinsa da na annabi sallallahu alaihi wasallam wali hadha kana asnada rukubatihi
ila rukubatayhi yasa ma ice ya jingina ya danganta ya jingina gwiwinsa zuwa gwiwinsa wa fa kaffai ya dora tafukansa ai kaffai hadha rajul tafukan wannan mutum shi ya dora ala fakizaihi akan cinyar sa shi mutum ai fakizai hadha rajul ko cinyar mutumin walaysa ala fakizai nabi sallallahu alaihi wasallam ba cinya annabi ba wa hadha mishati ihtiram saboda ya fi gaya girmamawa na ce dan kauyanci ne sina fasara ya dora akan ta annabi dan ka zo kuma hakka dai abin nan sai ka dora cinya akan ta annabi ga alama shine ya fi dan kauyanci amma wasu anan suna ganin haka ne amma wanda ya fi dan ya fi girmamawa ya dora cinyar haka a faqala ya Muhammad yace ya Muhammad wala mai koya rasulullah bai ce ya manzon Allah ba lihi ma annahu arabi dan ilikitar da waɗanda suke bin bagarar da su gane ɗan ƙauye don ba a kiran annabi sabai ba sa kiran annabi irin wannan kira la Allah al-araba yana da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam bismihi alam domin yan ƙauye ne suke kiran annabi sallallahu alaihi wasallam da sunansa na ainihi sai ya Muhammad wa amma ahlul hadar amma yan gari fa yunaduna bi wasfin nubuwa ya nabi Allah ya rasulullah haka suke kiransa an gane akhbirni an al-islam ban labarin musulunci ai ma huwa al-islamiyya musulunci akhbirni an ban labarin sa faqala sai manzo sallallahu alaihi wasallam yace al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ai tashhadu ma'ana ka shaida ta kirru ka tabbatar wa ta'tarifu ka furta bilisanaka da harshenka wa qalbuka da zuciyarka bilisanaka wa qalbika da zuciyarka wala kafal lisani babu magana shaidawa in harshe ne kare ba wadatarwa balla budda min al-lisan wal qalb ba makawa sai ba a abin shaida ta hakika sai ta zama akwai zuciya ta kudurce ta yarda ta tabbatar sannan harshe ya tabbatar dan gamsar da mazuwa abokan sauran yan uwa musulmi qala Allah ta'ala Allah ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun sai wani shaida da gaskiya wani alamuna a hadisa ne wadda ka shaida ta fa ce ya aqarru na tabbatar amma aka ce a shahadu kuma sai yasa zaka ga Allah ya ce shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi aka amfani da shahida saboda akwai da su da aka zo kan mutane malamai kenan sai aka nuna cewa a zuciyarsu sun tabbatar sun kudurce Allah subhanahu wataala ne kadai abin bauta sannan ko da ma abin da suke kira kenan suke hadawa kenan bisa shaida ta fi hisa duk aka ce a ce ne ashhadu wala a ce karri tabbatar ba sai da a ce ashhadu ka ce na shaida saboda zai hakunci abin da ya shafi zuciya ya kunshi kuma abin da ya shafi baki wa irabi la ilaha illallah in za mata da irabi sai a ce la ilaha illallah hadhihi jumla ismiya manfiya jumla ce ismiya duk jumla da ta fara da suna ana ce da ita jumla ismiya duk jumla da ta fara da fi'ili ana ce da ita jumla fi'iliya to wannan la ilaha illallah jumla ce ismiya amma kuma mai dauke da korewa saboda la ta shiga cikin ta jumla ce ismiya manfiya jumla ce da ta fara da suna kuma take korewa la din da kake ganin tana la din allati li nafai jinsi tana koyar jinsin komai duk wani abu da ta shigo wannan ike shi cikin wannan jinsin an kore shi wani fa jinsi amun nafi to kuma a kore jinsi shine mafi gamewar korewa domin la ilaha kace la ilaha babu duk wani abun bauta duk wani wanda ake jin shi bauta ake nan an kore shi ba shi isa la annafiya lil jinsi ita ce mafi cikakken abin da ake koro abin da shi isa zaka ga al'ada asiri ya ce la ilaha illallah saboda duk wani wanda yake jin ko wani shi yake ji ko wani yake ji masa ya cancanta bauta ga wannan kalma an kore shi ya tashi daga aiki in ka ce la haula wala quwwata duk wata nau'in dabara babu ita duk wani nau'in karfi babu shi illa billah sai ga Allah
duk wani jinsi na wani hikima na wani dabara da za ka yi babu shi sai ga Allah. Duk wani ƙarfi da tasiri da wani isa ko wani buwaya ta wani babu ita illa billah, saboda ka kore jinsin duk wani. San kana karanta la hawla wala quwwata, wani malami ce babban abin da za ta tana toshe maka matsaloli 70 mafi kankancin su bakin ciki, kuma kanzun ce min kunuzul janna, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam kana yawan ta faɗa la ilaha illallah. Ba a kawo la ilaha illallah a masiba, ana kawo la ilaha illallah lokacin da ake neman gudunmuwar Allah, ista'ana. In musiba ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake ce, amma in ista'ana ce neman taimakon Allah kake sai ka sa la haula wala quwwata illa billah. In dai kana karanta la haula wala quwwata illa billah, mafi karancin abin da za a yi maka magani bakin ciki, za ka fita daga damuwa. Sauran ku Allah kaɗai san adadin su, lafiya, waye, arziki, samu, kaucewa haram, duk dai tankaɗe maganin miyagu, maganin duk wani masharranci. Wani abubuwanka za ka rika ganin alkhairi a cikin abubuwanka. Falola in da kanta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wa qabruha ma'zufun wa taqdiru haqqun wa qawluhu illa adatu hasr. To khabarun la din shine ilaha, an shafe kabarun ilaha, ma'anarsa la ilaha haqqun, ba wani abun bauta na gaskiya sai aka shafe haqqun din. Illa ita kuma adatul hasr ce, an toge ba mun san da adatul hasr kullun yana zuwa, ko kwanan nan ma ya zo a cikin wannan darasin. Adatul hasr an toge, an iyakance wannan bauta akewa ita kadai shine wa Allah. Isa kace la ilaha, ka ko duk wani jinsi, ko ya sani ko bai sani ba, ko wani ya sani ko bai sani ba, ko shi yake abauta masa, ko wani yake ganin bara abauta masa, gunki ne ko mutum, waye ko waye, nagari ne ko waye, in dai sunan bauta ne an kore shi baya nan layin. Illallah, sai ka ce sai Allah kadai, sai ka sa illa ka togace sai ga Allah shi kadai, ba wanda zai shiga kuma da ka illa. Kun gane? Ya yi sa sai mutum kawai ya gama ɗauka halaka zai, amma ya rike la ilaha illallah can sai a zo da wata warka da a ciki, kenan ana sata a rana hisabi sai ta abun nan la ilaha illallah. Allah ya sa mu dace. Wa lafazul karim lafazul jalala, lafazi mai girma shine ake ta lafazul jalala. Kaji an ce lafazul jalala kalmar Allah. بدل من خبر لا المحذوف وليس خبرها لأن لا النافية الجنس لا تعمل إلا في النكرة. وأنا لدي نحولي فصارت جملة فيها شيء محذوف وهو الخبر وتقديره حق. جملة ستزمو أكو أبن أكي شاتيا شيني خبر الإله وتقديره إن كان سوك قدر شيء حق سيباك أي لا إله حق إلا الله. با وان أبو بوتا دا حق إن يا چنچنت أبوتا مسا sai Allah, ko kuma ka yi fasda da gaskiyar, ba wani abu mota da gaskiyar, domin duk wani yake bauta wani Allah ya san ƙarya yake. Ma ka da fasar la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba abu bauta da gaskiya sai Allah, babu laifin ma kyala wannan fasara, domin duk wani yake bauta wani Allah wallahi ya san ƙarya yake. Ba wanda yake bauta wani Allah yake da shi, yake da yaqini shine dai wallahi ya san ƙarya yake. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعدوا. suna ta musu da ayar Allah da alkur'ani da annabi da aya da musulunci, suna ta janja da shi, amma zuciyar da shi ne gaskiya, sun yadda ita ce gaskiya. don wa hunaka aliha, akwai wasu gumakan abun bautar ga sunan barjik, lakin na aliha batila, sai da da'an bauta ne na ƙarya na banza, da ya sada aliha haƙƙa, ba na bauta na gaskiya ba ne. Walaysa laha min haƙƙin uluhiyya shay'un, ba su da haƙƙi na cancantar bauta, ba su da komai na haƙƙin cancantar bauta. Wa yadullu da zalika qawluhu ta'ala zalika bi anna Allaha huwal haqq. Wannan dan Allah shine gaskiya, shine tabbas.
wa anna ma yad'una min duni amma duk abin da suke bautawa ko na wani Allah wal batil shine bataccen lamari, shine bataccen abu ko menene shi. wa anna muhammadar rasulullah wa tashhadu kuma ka shaida anna muhammadar rasulullah wa lam yaqul inni rasulullah, annabi ce da shi ka shaida ni manzon Allah bane. ma anna siyaqa yaktabihi li'annahu yukhatibu, domin tsarin bayani ya kamata ya ce tsarin da ka'idar bayani aka yi cewa anni rasulullah ko tunda shi da shi suke magana ko lakin izharu bismil alami aw kad wa shaddu ta'zima, i bayyana masa sunansa na ainihi alami suna ya fi ƙarfi ya fi tsananin girmamawa. Isa ya ce wa anna muhammadar rasulullah bai ce wa anni ba. wa qawl muhammad wa muhammad bin abdullah al-hashimi al-qurashi min zuriyati isma'il, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin zuriyar annabi isma'il. wa laysa min zuriyati isma'il rasulun suwahu, duk ƴaƴan annabi isma'il ba wani annabi sai shi. وهو المعنى بقول الله عز وجل بقول الله تعالى عن ابراهيم واسماعيل shine ma'anar da ka gane haka lokacin da Allah yake ga annabi Ibrahim da annabi Isma'il da yake lokacin da ake musu magana gina ɗakin nan, sai Allah ce da su suka yi addu'a rabbana wa ba'athihim rasulan, ya ubangiji mu ka aiko a cikin wannan mutanen gari da kace mu gina ɗaki wani manzo minhum dan cikin su yatlu alaihim ayatuka da zai rika karanta musu ayyunka. rasulullah bi ma'ana mursil, abun aikuwa, mursilun abun aikuwa. wa rasulu abin da ake ce manzo huwa man auhallahu ilayhi bi shar'in wa amara bi tablighihi wal amali bihi, duk wani Allah ya aiko shi wata shari'a yayi umarni da isarwa wasu wannan aikin da aka masa, wal amali bihi yayi aiki da abin da aka ga masa, shi ake cewa manzo. kuma kowanne manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. wata ƙimar salata ka tsaye da sallah, ai ta ce biha ƙa'ima tama mu'tadila, ka zo da ita cikakkiya tabbatacciya daidai, kama yadda annabi ya ce sallu kama ra'aytu muni usalli, ku rika sallah kamar yadda ku gani ina sallah. wa kalmatu salah da yace sallah tashmulu al-fariidata wan nafila, ya hada farilla ce ko nafila ko. wa tu'ti zakka ai tu'ti bi ma'ana tu'ti, wa zakka hiya al-mal al-wajib badluhu li mustahiqihi min al-amwal az-zakawiyya ta'budu lillah. wanda ke ce zakka shine wata dukiya da ya wajaba ka bayar ga wannan cancance ta, domin Allah ya zaɓi wannan iciya ba zakka. daga cikin dukiyoyin da ake zakka kuma za ka yi ne ta'budu lillahi dan bauta Allah. dukiyoyin su ne wahiyar zahab, shine dinari wal fidda da azurfa, wal mashiyatu da dabbobi, wal kharij min al-ard da abin da yake fitowa daga ƙasa amfanin gona, urud tijara da kadarori. wannan su ake wa zakka kadai. wata sunu ramadan, ka rika azumin ramadan. wato ina tuna mana da cewa da nake mu rika gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da bai wannan da Allah ya mana ta musulunci, mu ƙara rike ta duk yadda zamu mu ƙara rike wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta musulunci. kun ga hadisin nan da Imam Muslim fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billazi ursiltu bihi illa kana min ashabillah. ce na rantsi da wannan rayuwa ta take a hannuna, na rantsi da wannan rayuwa ta take a hannunsa, ba wani cikin wannan al'umma kowaye shi tun daga zamanin da annabi aka aiko shi zuwa ƙarshen duniya, ba wanda zai ji nazo ba yahude ne shi ko kirista, sannan in mutu bai imani da abin da aka aiko da shi ba illa kana min ashabina, da cewa la sai ya zama dan wuta. kaga wannan hadisi kare yake nuna maka cewar kai da Allah ya ka musulmi kenan fa in Allah ta mai ka mutu kai ba dan wuta bane. amma duk wanda bai shigo wannan addini ba annabi ya ce wallahi sai ya zama dan wuta. shi kisa wacan a innal ladina kafaru min ahli kitabi wa mushrikina fi nar jahannam, ta hade da ahli kitabi da duk wanda yake ma ba su ba, kawai fi nar jahannam.
kuma khalidina fiha. Kuma Allah ya ce ulakum sharrul bariya, sune mafiya sharrin halitta waɗannan, mafiya sharrin halitta. Yanzu Allah ya alamta ka baka cin wannan iwa waɗannan sunan bai isa ka gode Allah ba. Kenan wannan duk fa ike ciki baya, wannan duk baya ike musulmi, shi ba shine sharrul, baya cikin sharrul bariya, mafi sharri. Domin kaga sharru mafi sharri ce, mafi sharrin halitta da su faɗi da, ba wai mafi sharrin da za su yi ba, mafi sharrin da za su haɗu da sunan halitta za su haɗu da mafi tsananin sharri. Don ba sharri na ƙarshe da ya wuce shiga wata jahannama. Yasa musulunci babban, in dai Allah ka shi yasa suke ta wannan Allah yake nufinsa da izza, yake son sa da buwaya da kauna, sai mai da shi abdan lahu, sai Allah ya mai da mutum bawansa ya rika bauta Allah. Idan ku Allah mun arada Allahu lahu zilla wal khizya was sighar, duk wanda Allah yake son sa da kaskanci da wulakanci da kunyata duniya da lahira, ja'alahu abdan ligairi, sai Allah ya mai da shi bawan wani, ya ta bauta da wani addini. Don duk wanda zai bauta ba zai bauta Allah ba, bawan wani ne. Yana son ka da buwaya da ka zama mai mutunci madaukaki duniya da lahira, sai mai da kai bawansa, ka rika addinin musulunci. Yana nufin wulakanta ka da kaskanta ka da banzanta ka da kunyata da tozarta duniya da lahira, sai mai da kai bawan wani, ma'ana ka rika addini da ba na musulunci ba. Allah ya sa mu dace. Wata sumu Ramadan, yace ka rika azumin wata Ramadan, aikin suka an mufdarati, ka kame daga duk abin da zai sa ci ko sha, duk abin da yake bata azumi ta hanyar ci ko sha ko al'aura. Shi ma ba don kuma ta abu da lillahi, za ka yi haka ne ka kame dan bauta ga Allah. Daga wani lokaci min tulu'il fajri ila ghurubi shams, tun daga hudu alfajir har zuwa faduwar rana. Wasu da siyan fi luga al-imsak, asalin asiyawa a lugar larabci kamewa. Ko ni nazartu lirrahmani soma falan ukallima al-yawma insiya, kuma sai ta ce na yi nufin ba arziki take nufi ba, na yi nufin kame baki a yau, ba zan cewa kowa uffan ba daga wannan magana. Amma a ma'anarsa a azumi shine ka kame daga birnin ci da sha da abin da zai shiga al'aura ga wani abu, tun daga hudu alfijir har zuwa faɗuwar rana. A shari'a shine azumi, amma ainihin kalmar yaran kamewa. Wa Ramadan huwa shahrun ma'ruf ma bayna Sha'bana wa Shawwal. Wata ne da yake sananne, yana tsakanin Sha'ban da Shawwal. Ko shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, aka fito da sunansa karar a cikin Al-Qur'ani. Wata hujjar baita, ka ziyarci ɗakin Allah, ai taqsul baita da ada'in nusk bi waqtin makhsus ta'abbuda lillahi ta'ala, ka ziyarci ɗakin Allah dan yin aikin haji a wani lokaci keɓantacce, saboda aikin haji yana da miƙati biyu, zamani wa makani. Akwai na lokaci, akwai na guri. Na lokaci sai wannan watan Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Na guri kuma sai ka je can miƙati, za ka ɗau harama. Shi ma za ka yi ne ta abu da lillah, don bauta ga Allah. Yana sadata ya laisa bila, sai kana da iko. Kala sadakata, don Allah ya ce kai gaskiya. Alƙaidu sadakata, Jibrilu wa huwa sa'id. Ne cewa sadaka nan malaka Jibrilu ne. Fa kafa yaqulu sadakata huwa sa'id, kaka kuma yake cewa kai gaskiya ba shi yake tambaya. Da Allah ladhi yaqulu sadakatan limutakallim yani anna indahu ilman sabiqan alim bi anna rajula asabahu. Wannan ya nuna cewa shi wannan aka zo gurinsa mai wannan ake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da sanin zai zo ya da shi, amma sai zai zo ya same shi. Wa huwa mu'allau ajabin, gun nan ne gun gabar mamaki da yake cewa in ya tambaye ya ce sadakata. Wali haza ta'ajaba sahaba radiyallahu anhu, hina sahabbai suka yi ta mamaki, kaifa yas'alu wa yasadduqu. A'a, kaga bawon Allah gashi yana da alama yan kauye, kuma an yi magana ya domin da sadaka ya tambaya an ce ya ce kai gaskiya, kaga kamar shi ma kenan shi ma malami ne ya sani kenan ko. Lakin sai ya ce insha Allah ta'ala bayan haza, da sanin Allah subhanahu wa ta'ala ya so bayanin ya akai haka
zai zo a lokacin da malam zai shiga sharhi. Sai mu tsaya a nan, wanda Allah subhanahu wataala ya sa muka yi daidai, Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, wannan muka yi kuskure Allah da rahama ku gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara wa Malam Abdullahi da sauran duk 'yan uwa musulman sa lafiya. Allah sa halin da yake ci na rashin lafiya ka fara ci, kuma Allah subhanahu wataala ka ƙara mana lafiya, amma ta ƙaruwa da ta jin daɗin ƙarfin biyayya gare ka da manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Bismillah.